Aboki ya ake ciki? Wallahi la garin ne. Wallahi. Ya yanayi? Ana zahi garin nan ka kai dai bari. Kabura wallahi. Yana da kasan tana cizo. Kai. Ana cizon ka. Ana ma ake sosai garin nan ba gani ba. Abin ne sai godiya wallahi. Ai dai bari. Wayana mutum ne. Jamila? Jamila A tana nan ha Jamila ai sai abin da yayi gaba. A yaren nan dai ya kamata ba dai a zai abin nan wallahi. Jamila. Ai dole ai ka sani. Gaskiya ne ai tana yanka wallahi. Dole ne. Ai Jamila ta yi. Ai dai bari. Ni ma ina yin ta yi. A na sani wallahi Allah dai nuna mu lokaci dai a zai abin nan. Kai dai bari. Kai baba gaskiya ana lokaci. Wallahi kana tayan baba. Kai. A lokaci. Wallahi ko Allah dai nuna mu. Wannan haka yake amma karka cewa angon Jamsi. Alaikum kai. Baba. Allah kai. Ya ake ciki ne? Ya zahin? Ana zahi sosai ga zahi. Ha ba ga dai bari. Ka bari. Baba yadda ake zahin nan. Ai abin da tsara. Lalle. Okay baba ya ake ne? Lahiya kawai ne majalisa ce ba ta yi man shi yasa. Ya ba ta yi ma ba. Ana ga rana ake kuma ka shigo inuwa ka ce ba ta yi ma ba. Inda ka ji aji nake maka kamar cikin wuta nake. Ko? Wallahi. Sai manzo kamar sama allura kake nan. Wallahi aji nake kamar in tashi. Baba ka so na abu. Ya ake ni? Baba yana ganin ni wannan karama azumin nan gaskiya ban iya bada zan ai man mudannafi. Mudannabi? Wakatin nan haka kuke. Kawai da azumi ya kama haiku ce ku ba ku yin azumi. Olsa baba. To ai ma yana da olsa kuma daurewa zan yi haka nan. Ni ta wata chronic ce ta wallahi. Chronic? Chronic ake cewa ba chronic ba. Ni wallahi ta cinye. Ba a je makaranta bane. Wallahi to ni dai olsa. Likitoci to sai kun daure malamai kuma sai kun tashi. Likitoci to sai kun daure malamai kuma sai kun tashi. Kuyo wa'azi komai daidai. Dan naga mutane sun fada su ne mana ƙaryar estoma azumi ya zo. Ilser, olsa. Ciwon olsa, ragam da ragam rangen. Kaga kato dai ya kai kato baya maganar olsa a ciki. Sai in azumi dai ya dannu. Ciwon olsa. Da rana ya kwashi tuwon sosai amma baya azumi olsa. Ciwon olsa. Alaji ne wanda yake ƙarya kuma Allah haɗa shi da dai olsa. Ciwon olsa. Mudan na fa zan yi dan uwarka. Ni za ka ga mu olsa.